من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجئها إلى النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد أن مسلمي باين الله أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da yammaci na ranar Asabar a farfajiyar wannan masallaci mai albarka, masallaci na dutsen tanshi, dutsen tauhidi, domin ci gaba da karatu wanda muka fara a satin da ya gabata. Muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya riko da hannunmu, Allah kare ya bar mu da iyawanmu. Allah maɗaukakin sarki ya sa dukkanin abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka raba mu da aikin riya, Allah ka yi riko da harshenmu, Allah ka daidaita kafofinmu, Allah ka ƙara mana istiqama. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ka ji kan malaminmu da rahama. Muna yi masa da addu'a da Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Ayyukansa na ƙwarai da ya gabatar Allah maɗaukakin sarki ya karba, kurakurai Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa. Yau insha Allah ta'ala, kamar yadda a satin da ya gabata mun gabatar da muqaddima ne akan littafi mai taken aqidatu tauhid, aqida na kadaita Allah maɗaukakin sarki. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi al-faslul awwal, fasali na farko da yake magana fi bayanil aqidati. Zai yi bayani ne akan tsantsagwariyan aƙida wa bayani ahammiyatiha, da kuma bayani da fayyace muhimmancin aƙida a cikin rayuwar al'umma, bi itibariha asasan, dubi da cewa aƙida shine tushe, shine foundation na farko, yaqumu alaihi bina'uddin, wanda ginin addini yake kafuwa a kansa. Idan mutum aka wayi gari bayi da aƙida, to babu shakka yayi asara, kuma yana rayuwa ne tamkar kamar mace ce. Idan aƙida ita take tabbatar da ɗan adam ya zamo ɗan adam, wanda insha Allahu ta'ala za mu ji bayani akan wannan. Allah maɗaukakin sarki cikin hikimarsa da yassarewarsa ya sa aƙida ita ce matafiya mafi girma wanda ya kamata kowane ɗan adam ya kasance yana da ƙuduri a cikin zuciyarsa kafin ya tsira. To amma ka san majali ne da babi ne wanda baya rabo da tataburza. Akwai waɗanda suke inkari ma akan maganan, babu wani magana wanda manzo Allah ya taba ce aqida, wai babu shi. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani a hadisi ingantacce inda ya kawo batu akan aqida. Sai dai kawai matsalan ka san yan bid'a da yake ba karatu suke yi ba. To kuma mun dauki wani salo na cewa duk abin da zamu karanta sai mun gwada musu, ka san makafi ne. Sai kana yi kana daura musu hannu akai. Shubuha na farko kafin mu shiga cikin karatun da zamu fara warwarewa shine shubuha da ake yawo da shi, da yan bid'a suke yawo da shi akan babu kalman aqida wanda manzo Allah ya faɗa. Lalle akwai kalman aqida a hadisi ingantacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Iyaka kawai idan baka sani ba shine sai kai tambaya sai a gaya maka. Idan ka zo cikin sunanud darimi a hadisi na 229
ya bada hadisi ingantacce ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin da cewa hadisi ne wanda yake fada akhbarana Ismatu bin Fadl haddathana Harami bin Umara an Shu'ba an Umar bin Sulaiman an Abdurrahman bin Aban bin Usman an abihi قال يتي خرج زيد بن ثابت من عند مروان بن الحكم بنصف النهار قال فقلت ما خرج هذه الساعة من عند مروان إلا وقد سأله عن شيء. زيد بن ثابت yake fada wato ainihin ya ji daga babansa yace Zaid bin Sabit ya fita daga wajen Marwan bin al-Hakam da rana. Kale yace masa faqultu sai nace ma kharaja hadhihi sa'a min indi Marwan illa wa qad sa'alu shay'in. Lalle yana gwada cewa fitan da yi daga wajen Marwan babu shakka akwai abin da ya tambaye shi akai. Fa ataituhu sai na zo masa fa sa'altuhu na tambaye shi. Fa qala yace mun na'am sa'alani an hadisin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lalle ya tambaye ni ne akan hadisin da naji daga bakin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana fada. Naddara Allahu ra'an sami'a minna hadithan. Manzo Allah yace Allah ya haskaka ya ƙara haske wa mutumin da ya ji hadisi daga gare ni. Fa hafizahu sai ya kiyaye. Fa addahu ila man huwa ahfazu minhu. Ya bayar da hadisin nan, ya koyar da hadisin nan kamar yadda ya ji. Yadda ya ji manzon Allah yace inna abi wa abaka finnari, haka ya karanta. Ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, haka manzon Allah ya faɗa. Mu kuma mun yi imani da in baka yi imani da manzon Allah ya faɗa ba kai kafiri ne. Haka abin yake, shine kawai. Saboda haka farubba hamili fikihin laysa bi faqihin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace, so da yawa zaka samu akwai mutumin da zaka ga ya ɗauki fahimtan wani abu wanda manzon Allah ya faɗa, amma kuma shi din ba faqihi bane. Wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu, da yiwa mutum ya dauki wani abu na abin da ya fahimta daga maganganun manzon Allah ya karanta muku wanda zai fi shi fahimta akai. Sai ya ce manzon Allah sai ya ce to ga inda batun aqida ya fito. Ka saurara ka ji. Sai manzon Allah ya ce la ya'taqidu qalbu muslimin. Manzon Allah ya ce zuciyar musulmi ba zai yi kudiri ba ala salasi khisalin, akan abubuwa guda uku. Illa da khalal janna, face sai ya shiga aljanna. To kaji inda kalman akida ta zo kenan. La ya'taqidu, inji manzon Allah, babu wanda zai yi kuduri da akida ya kudurce a cikin zuciyarsa. Ce yasa karka kuskura ana hira da kai a majalisa ko ana hira da kai a wajen mai kayan miya ko a wajen aikin ku, a fara magana kace kai baka da akida. Matukar kace baka da akida kai arne ne. Duk wanda bai da akida kafiri ne. Wannan shine. Saboda haka ba a wasa da maganar akida. Magana ce wacce take zartacciya guda daya. Gaya ma duniya kai aqidan da kake yi kai ahlus sunna ne. Kai ba wahabiye bane. Kai ba dan izala bane. Kai ba dan kungiyanci bane. Ka tabbatar wa duniya kai ahlus sunna ne. Ahlus sunna ba kungiya bace ba. Yawa wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka manzo Allah yace babu yadda za a yi ka kudurce wannan a cikin zuciyarka face sai ka shiga aljanna. Kala sai yace kultu sai nace ma hunna, wasu abubuwa ne wayannan guda uku. Kala sai yace ikhlasul amali lillah, ka tsarkake aikinka, duk abin da zaka yi zama dan Allah kake yi. Wallahi dukkanin aikin da baka yi shi domin Allah ba ya zama asara a gare ka. Saboda haka ikhlasul amali lillah shine aiki na farko da dan adam yake yin sa. Sai yace wan nasihatu li wulati al-amri, da nasiha wa gwamnoni, da nasiha wa shugaban ƙasa, da nasiha wa kwamishina, da nasiha wa ciyaman. To a nan ne fa aka zo wajen. Nan ne aka zo wajen. Dan wasu ba sa iya bambance da menene nasiha menene inkari. To ya halatta mu yi nasihan kenan a nan wajen? Ya halatta mu yi nasiha? Ya halatta mu yi nasiha, ba ku amsa ba? To ga nasihan mu zuwa ga gwamnati. Jama'an jihar Bauchi suna buƙatan kuɗin pension su da kuɗin me? Da kuɗin gratuity. Saboda manzon Allah ya faɗa wan nasihatu li wulatil amri. Ayi nasiha ma wane? Ma shugabanni.
saboda haka abinda da yawa daga cikin wasu tsofaffinmu da kakanninmu suke jira a yanzu, suna zaune zaman dirshan, wani yayi wata 7 wata 3 ba fansho ba gratuity, kuma a ciki yake sayan maganin diabetes har yau ba a biya shi ba, a ciki yake sayan maganin hawan jini har yau ba a biya shi ba. To akwai buƙatar lalle gwamnatin jiha ta duba wannan al'amari. Ya kamata ta tuna da ƴan fansho gratuity waɗanda suka yi aiki wa gwamnati shekara 35 sun sadaukar da rayuwarsu wajen aiki har a yanzu ba wani labari. Wannan nasiha ce zuwa ga gwamnatin jiha, ta yi kokari ta gyara wannan nukutan. Dubi ma da cewa ziyaran da aka kawo lokacin ta'aziyya a nan baya aka zauna aka ce muna fatan za ku daura daga inda malamin ku ya tsaya. To daga nan muka fara daurawa. Muna buƙatar nasihan ta shiga government house. Buƙata muke yi nasihan nan ta je treasury. Dukkanin wani ma'aikacin da yake treasury ya kamata ya ji tsoron Allah. Bayan Allah da suke zuwa, ka ɗauki albashin su ka biya su, ba za ka biya ba sai a cikin fanco da gratuitin da mutum yake biya, yake jiran ka biya shi. Za ka zo ka mutum ya gama aiki naira miliyan 1 za a ɗauka ba shi, amma a ciki kana buƙata a baka 300,000. Wannan rashin imani ne wannan. Kuma kar ka manta kai ma fa nan da wasu 'yan lokaci za a zo ka shiga wannan babin. Kuma a lokacin za a zo kai ma irin rashin imani da kai irinsa za a zo maka da shi. Ina fata an gane ai. So saboda haka ya kamata tun daga kan gwamnatin zuwa ma'aikata na treasury gaba ɗayansu, kowa ya ji tsoron Allah, ya sani akwai ran da zai tsaya gaban Allah. Wallahi hakkin jama'a sai Allah ya tambaye ka akai. Dukkanin abin da ka tambaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da kai ya faɗa akan cewa dukkanin wani jagora zai zo ne a ɗaure ranar tashin alkiyama. Gwamna ne shi ko shugaban ƙasa ne ko sanata ne shi ko reps ne. Me zai fitar da shi, adalcinsa ko kuma zaluncinsa ya ɗaure shi ya kai shi wuta. Saboda haka muna nasiha, lalle ya kamata 'yan fansho a dube su a jihar Bauchi. 'Yan gratuity tsofinmu a dube su a jihar Bauchi. Sun bushe suna mutuwa a bakin hanya. Mutum na tafiya shi kaɗai sai kaga ya faɗi. Suna nan tsofaffin ma'aikata ne amma suna maula tsakanin shaguna. Mutum ya shekara 35 yana aiki wa gwamnati akan kuɗin da ba fa shi fa albashi da ake bayarwa na wannan shi wannan gratuitin ba fa wani kuɗi ne gwamnati take ɗauka ta bayar ba, a cikin albashin ka ne ake cirewa a tara. Ko ba haka bane ba? A albashin ka ake cirewa a tara, ilman da cewa idan ka gama aiki bayan shekara 35 da ɗauko a baka. So saboda haka nasiha zuwa ga wulatul amr, mun dabbaka wannan? Ya dabbaku? Waluzumul jama'a. Manzo Allah yace kuma da abin da ya shafi lizimtan jama'a. Saboda haka duk abin da za a yi ka kasance a cikin jama'a. Kar ka zamo ba fa ka kasance a cikin kungiya ba. Dan kungiya daban, jama'a daban. Yawa. Ita kungiya da kungiyanci haramun ne a shari'ar musulunci. Malamai na jihar Bauchi waɗanda suke ɗauke da kungiyanci a cikin zuciyarsu, raraka da munafurci da kuke yi na baya-baya ya kamata ku kulla ku koma da shi. Dan munafurcin kuma ba bai da tasiri a dutsen tanshi ba. Dutsen fa tauhidi ne nan. Ya kamata ka sani, mun riga mun san ka farin sani. Babu inda za a yi ka shekara sama da shekara 25 kana faɗa da malamin mu. Dan munafurci yanzu Allah ya ɗauki rayuwarsa ka dawo ka ce za ka shige mu. Wallahi na ganin ka mai jar koma. Amma za ka gane ka yi babban kuskure a rayuwarka. Shine lokacin da ka ce za ka yi hawar kawara wa dutsen tanshi. A lokacin da aka gane majalisin dutsen tanshi ba darul hadis ba ne. Amma mafi girman kuskuren da za ka yi a rayuwarka kenan wannan. Saboda haka mun faɗa mun sake faɗa, mai gidanmu guda ɗaya ne, Allah kuma ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka in ka mana hawar kawara za mu ɗaye ka. Wannan shine kawai. Duk wani malami idan ya zo da mutunci za mu mutunta shi. Idan ya zo da munafurci za mu yi maganinsa. Nan dutsen tanshi ne, ya kamata ka san wannan, nan dutsen tanshi ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Al-aqida. Malam yace al-aqida, mu koma cikin littafinmu. Kun ji hadisin da yazo akan batun aqida? Malam yace al-aqidatu lughatan, aqida a yare, ma'khuzatun min al-aqdi. An ciro ta ne daga kalma na al-aqdu. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Ma'ida yake fada, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi. Abin da ya shafi kulli shine al-aqdu. Wa huwa rabtu shay, shine kulla wani abu. Shine amene a lugha kenan. Wa ataqattu kaza, akan ce nayi itikadi, nayi fada wanda ya dace da hankalinmu da tunaninmu, ko mun hanga ko ba mu hanga ba, wallahi mun yi imani da shi. Yasa lokacin da aka ce mana manzon Allah ya ce inna abi wa baka finna da muka yadda. Lokacin da aka zo aka ce mana manzon Allah ya bada labari akan cewa ga nan
wato ainihin annabi Musa alaihi salatu wassalam, malaika ya shiga cikin gidansa akan ya zo ɗaukar ransa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannu ya mari wannan malaikan sai da ya cire masa idanu. Wasu cikin yan bid'a suna karyata wannan hadisin, wallahi mun yarda da shi. Me dalili? Saboda manzo Allah ne ya faɗa. Kuma wallahi manzo Allah la yantiqu anil hawa, manzo Allah baya magana akan san zuciya. Don abinda manzo Allah ya faɗa wallahi gaskiya ne. Ko ka fahimta ko kar ka fahimta wannan matsalar ka ce. Mu ko mun gane ko ba mu gane ba, in dai ya faɗa magana ya ƙare. Addini nan a jikinka. Bayan da za a yi a ce kai ɗalibi ne na dutsen tanshi. Ɗalibi ne da kake siffantuwa da dutsen tanshi. A zuciyarka kayi amanna da zalunci, kayi amanna da cin amana, kayi amanna da mene da kwaram. Akwai gyara? A gefe guda kuma a ganka jagwab, ɗalibin dutsen tanshi ne amma kana taka wandonka har yanzu. To ta ina ka zama ɗalibin kenan? Wanda ka sai yana da alaka da addini, wa tasdiquhu kuma ka gaskata wannan abu. To cikin wannan bayanin idan ka duba zaka ga akwai wasu ba kaman sukan kasa iya tantance menene abin da ake nufi da suna aqida, me ake nufi da suna at-tauhid. Me tauhidi, me aqida? Yana cikin ishara da nayi a cikin littafi da na rubuta mai taken aqidatul baushawiyya baina shatihin wal munsifin. Aqida yar bauchi tsakanin mutanen banza yan bid'a da mutanen kirki ahlus sunna. Wannan littafin ni na rubuta shi akan batun tun lokacin rigiman qadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To a cikin nayi ishara akan alfarqu bainal aqidati wat tauhid. Me bambanci tsakanin aqida da kuma tauhidi? Al'amura ne waɗanda suke kama da juna amma ba ɗaya bane. Me at-tauhid? Tukunna mu fara da ita. At-tauhid wal aqida wato ainihin yutlaqani min babi al-isti'mal ash-sha'i'. Allah ne shi kaɗansa jalla wa ala. Idan ana magana kan tauhidi to ana magana kan Allah madaukakin sarki akan shi ɗayan ɗaya. To shine magana mene? At-tauhid. Ina fata an fahimta ai. Wal aqida, shi kuma aqida, idan aka ce aqida takhtassu bi arkanil iman, ta keɓanta da rukunnan imanin nan, imanun billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, dukkaninsu suna babin mene? Aqida. Wal gaibiyat, da abubuwan da suke na gaibu kaman aljanna baka gani ba amma dole kai imani da shi, kaman wuta baka gani ba amma kai imani da shi, wannan duka yana babin mene? Yana babin aqida ne. Ina fata an gane. Saboda haka wat tauhid yuqsadu bihi isbat ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa nafi ma la yaliqu bihi. Me ake nufi da suna tauhidi? Shine tabbatarwa Allah dukkanin abu. Kuma Allah ya jarabci ɗalibai da malaman su a ƙasar nan. Ya kamata ɗalibai ne su sani, muna faɗa muna sake faɗa har a kullum abin da yake tabbatacce shine ya kamata ku sani fa malamai kala uku ne. Akwai ulama'u milla, akwai ulama'u umma, akwai ulama'u daula. To saurara ka ji, shin wayannan malaman da suke yawo ‘yan kwalliya masu sa jambaki dan da su zauna akan kujera, wani mataki ya kamata su ka sa su? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu ya faɗa yake cewa laisa kullu alimin yakunu siqa, yace ba kowane malami bane da kake kallo yake zama siqa da dauki ilimi a wajensa ba. Sai yace fal ulama'u salasatun, malamai da kake kallo kaso uku ne. Daga ciki akwai ulama'u milla, akwai malaman Allah. Su waye ulama'u milla? Su ne malaman da wa'anda ya'khuzuna bi millatil islam, duk abin da yazo na aqida da tauhidi da al'amuran musulunci shi suke koyarwa. Wa bi hukmillahi wa rasulihi, duk abin da Allah da manzansa suka faɗa to akai suke. An gane? Wala yubaluna bi ahadin ka'inan man kana, ba ruwansu da kowaye shi, idan yayi ba daidai ba za su bi ta kansa. Wayannan sune waye? Ulama'u milla, sune malaman Allah, Allah ya musu rahama. Ulama'u daula, su waye ulama'u daula? Wai mun zo mun ce ulama'u daula, sai wani ya fito yana zagewa ya ce muna zagin malamai. Kai da baka cikin su ina ruwanka? Wallahi malam ya dau zafi fa, wai an zo ana rashin kunya wa malamai ana zagin su.
an ce ulama'u daula, kai kana cikin su ne? Kenan idan har ka ji haushi wallahi sifanka ne, ka san kana yi kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ulama'u daula su ne wanda fa yanzuruna ma za yuridul hakim, su suna dubawa ne, sai ka ji ana ce ai su ne ulama'u gwamna, forum na wane. To su wayannan su suna duba ne me abin da gwamna yake so, me abin da dan majalisa yake so, me abin da shugaban kasa yake so. Yasduruna al-ahkam ala hawahu, suna tafi da hukunce ne akan son zuciyarsu. Wa yuhawiluna an yalu a'naqan nusus min al-kitabi was sunnah hatta tattafiq ma hawa hadha al-hakim. Suna kokari duk wani hadisi da suka samu sai sun yi kokari sun yi aiki da shi gwargwadon abin da zai dace da irin abin da wannan gwamnan ko shugaban kasan yake yi. Idan aka ce maka an jefi gwamna a layin kaza sai ce ai irin jifan da aka yi wa annabi a Daif ne. Ulama'u gwamna kenan. Allah ya kyauta. To wayannan sune ulama'u daula kenan. To su wayannan su da ma malaman gwamnati ne. Sai ina da kuɗi wallahi ƙarya ne. Kai dai ka sa a zuciyanka kai makwaɗaici ne, kwaɗayayye ne kai. Amma idan ka sa wa zuciyarka Allah maɗaukakin da yake jikinmu, Allah ya shiryar da mu. So saboda haka duk waɗannan khuza'abalat ɗin sai an kore su a sahar da'awa, sai al'umma ta fahimci cewa abin da ake bukata shine wayar da kan al'umman, mai da su kan turba na ƙwarai, ɗaura su akan fahimta wadda yake na ƙwarai. Buɗe ƙwaƙwalwar matasa masu tasowa su gane cewa wato ainihin gasan motoci ba shine malanta ba, su gane cewa nishaɗi, mun fito daga gida ga malam wani ya fito yanzu zai shiga mota ana sawa fesu, wannan ba shine malanta ba. Ga mu a Ingila muna cikin swimming pool, wannan ba shine malanta ba. Ga mu a Egypt muna yawo muna buɗe idanu, wannan ba shine malanta ba. Duk wannan ba malanta bane. Wallahi malanta shine gaya wa mutane wane ne Allah. Idan baka gaya ma mutane wane ne Allah ba, to za ka je ka haɗu da Allah, kuma ka ci amanan wannan al'umma. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka shi yasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu ya faɗa, yake cewa wayannan sune ulama'u milla, ulama'u daula kai. To sai ka dawo su wane ne ulama'u umma? Su waye ulama'u umma? Wato su ulama'u umma kusan su ne a yanzu muke fama da su. Ulama'u daula da ulama'u umma su muke fama da su. Ka san su waye ulama'u umma? Su ne wa'anda allazina yanzuruna ila tijahin nas, kullun suna duba ina mutane suka yi, yaya za a yi ban rasa followers ɗina ba, yaya za a yi mutane ba za su zage ni ba, yaya za a yi in dace da abin da su malam wani suke kai, ya za a yi kar in saba wa ƙungiyata, an cire saikula akan kaza. Aikin su kenan su ne ulama'u maza, ulama'u umma. Su aikin su shine duk inda mutane suka yi to anan sukan duba hal yattajihu nas ila tahlil hadha shay fayuhillunahu. In suka duba suka mutane sun tafi akan cewa a'a ai iyayen annabi suna aljanna, to su ma nan da su yi ga hadisin da su karyata shi. An ji wannan? Yawa, kuma su fito su yi karan tsayewa hadisin. Yawa. Au ila taharimihi fayuharimunahu, in suka samu mutane sun haramta wani abu to su ma da su tafi su je su haramta. Kenan su kullun inda mutane suke a ina suke? Anan suke. Wa yuhawiluna an yalu a'naqan nusus ila ma yuwafiqu hawan nas. Ko a kullum abin da suke yi shine suna kokari duk wani nassi ya dace da irin abin da mutane suke so. Abun kunya, wai malami na izala wai shine zai fito ya ce maka wai kuna zafi akan akida. Wallahi nace inda Sheikh Sama'ila Idris dai dawo waɗannan mutanen duk yakan su zai yi. Dukkan su yakan su zai yi. Yawa. Duk yakan su zai yi. Shine akan akida. Allah ya shiryar da mu. To kaji irin wayannan malaman ulama'u umma su muke fama da su, kuma su ne matsala kusan a yanzu ma wannan al'umma. Jagora ne na kafurai fafaroma,
zai iya yiwuwa a wayi gari ya mutu, ka samu ɗaya daga cikin irin wannan malaman ya ce wa ya tura ta'aziyya. Wani sako kake isarwa? Bayani muke yi, shi yasa muke muku gargadi tun da farko. Muka ce ku guji mu'amala da 'yan bid'a. Tun daga lokacin da kuka fara haɗa kai da 'yan bid'a ba kwa kyamar su. Malami ɗan bid'a zaka rungume shi, ya rungume ka dan neman ƙuri'a ko dan neman wani matsayi. Daga baya ka zo ka rasa la ilaha ula wa la ilaha ula. Ka zauna baka can baka nan. Tun daga nan ka cire kyaman wannan a cikin zuciyarka. Yanzu gashi abun ya bayu zuwa ka kuma an kai ma matakin baka kyaman kafiri. Wannan shine abin da ake jin tsoro ba wani abu ba. Kyamar dan bid'a wajibi ne. Wajibi ne. Dole ne dan bid'an da ke karantar da bid'a yake da'awa akan ta, dole ka kyamace shi. A gidan Ahlus Sunnah wal Jama'a. Tamanan malaman ayu sun zo sun watsar da maza hijranu ahlil bid'i, sun cire shi a cikin aqidan Ahlus Sunnah wal Jama'a. Sun zo sun cire alwala wal bara, sun yi jifa da shi saboda kawai maslaha na mene, na aljihun su. Lalle akwai malamai da suke ganin ya halatta a yi ta'aziyya wa kafiri, amma da wani irin kalma, kuma kafirin dubi da wani irin kafiri. Ana yin ta'aziyya ne, ka duba lajnatud da'ima me suka faɗa. Ana ta'aziyya wa kafiri ne a lokacin da musulmai ake ganin idan an yi haka akwai maslaha, akwai dar'il mafasid. Shine musulmai suna cikin wani irin hali wanda a kasan an sa su a gaba. Yin wannan ta'aziyya din zai iya sa kafiran su ji kaman akwai sassaucin ra'ayi tsakanin su da wasu musulmai, su sassauta mai na musulman da ba su da karfi din. Ko ba ku gane bane ba? Wannan dalilin ne yake sa aka ba da dama wa musulmi yayi ta'aziyya wa kafiri, amma ba irin ta'aziyyan da zai bude baki ya ce wai Allah ya masa rahama ba. A'a, ba wannan. Ka ji wannan? To amma wani irin kafiri? Fafaroma? Jagora? A ina ka samo? Saƙonka wani saƙo yake isarwa? Kai dai ba shugaban ƙasa bane, ballantana ka ce kana wakiltar mene? Ƙasan da akwai wa? Akwai kafirai, akwai musulmai. Kai ba minista bane, ballantana ka ce mukamin ka kake karewa, karkashin da wanda kake jagoranta akwai musulmai akwai kafirai. Kai ba gwamna bane, ballantana ka ce kana da haƙƙi wanda a cikin waɗanda kake mulka akwai kafirai akwai musulmi. To waye kai? A wani matsayi kai? Kuma kai ba wakilin mu bane. To a wani matsayi kai? Gamsar da duniya? Ulama'u umma. Har a kullun suna duba abin da menene su kawai ya dace da mutane, wannan shine abin da za su yi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka raba mu da zamiya. So saboda haka dole ne mu fahimci wannan. Wannan ya kai mu zuwa ga bara'a akan dukkanin wani abin da ya saba wa shari'a. Al-aqidatu ta'ani biha adamu shakki bi kulli ma yata'allaqu bi umuri diniyya. Aqidatu billahi wa malaikatihi, shine imani da Allah da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranan ƙarshe. Wal imanu bil qadar, wajibi ne duk wani mumini yayi imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alherinsa da sharrinsa. Amma idan aka yi imani da kaddara ba a ragi. Imanin da yawa daga cikin Hausawan mu suke yi, mutum zai ce maka nayi imani, wallahi kaddara ne, sannan duk majalisan da ya zauna sai yayi kuka. Baka yadda ba kenan. Ai idan ya zama na kayi imani da kaddara to shiru ake yi. Wa ufawwidu amri, Allah da yace wazkur abdana Daud zala'idi sai yace innahu awwab. In dai kai awwab din ne to duk wanda ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah baya kuka. Amma ka ce wallahi ai in ga maka tsautsayi, kai dai tsautsayi dai kawai bashi, amma dai al'amarin mun barwa Allah. Duk kwanan anguwan ku ba wanda bai san magana ba, kuma kana ce ka barwa Allah. Ya da al'aqida abubuwa ne waɗanda suke tafiya kusan suna kama da juna amma da bambanci. Shari'a tsari ne, hanya ce wanda Allah subhanahu wataala ya sama kowane annabi wanda yake tafiya akai. Shi yasa Allah ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Amma magabata na kwarai kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid rahmatullahi ta'ala lahu ke fada, yana fada yana cewa ash-shari'a yace wa huwa ma sannahu Allah li ibadihi, shine abinda Allah madaukakin sarki ya tsara a matsayin hanya na tafiya wa bayinsa, min ahkamin na hukunce hukunce a ƙa'ida. Saboda haka ita shari'a
Allah madaukakin sarki ya kasa shari'a kusan gida uku. Akwai shari'a da ake kiranta da suna ash-shari'atu al-munazzala, akwai ash-shari'a al-mubaddala, akwai kuma ash-shari'a wato ainihin al-muawwala. Menene shari'a al-munazzala? Ash-shari'atu al-munazzala ita ce shari'an da Allah madaukakin sarki da manzansa suka amince kai addini da shi. Shine huwa ma jaa bihi ar-rusul min al-kitabi wal hikma. Duk abinda annabawa suka zo da shi cikin Qur'ani da hadisi, wannan shine abin da ake dauka matsayin addini. Saboda haka duk abin da ya saba wa Qur'ani da hadisin nan ajiye shi ake yi. Wannan shine abin da ake kira da suna ash-shari'a al-munazzala. To sannan akwai ash-shari'a al-muawwala. Ash-shari'a al-muawwala shine wahiyal ijtihad, shine ijtihadi wa'anda aka samu magabata na kware ko sahabbai ko tabi'ai suka yi akan wasu ahkam da hukunce-hukunce. Al-mashru' wanda yake na shari'a ala wifqin nusus wal usul, wanda suka dace da wato ainihin nassi na shari'a da kuma asali na alqur'ani mai girma, allati ja'at bihi risalat, wanda manzanni suka zo da shi. Wa hadhihi al-usul hiya fi shari'atina usul al-fiqh al-mustafad min tasarrufat ash-shari' fi ahkamihi. Wayan abubuwan sune abubuwan da ake ciro su daga cikin usul al-fiqh, wanda za a yi dubi a ce wannan abun wajibi ne ko mustahabbi ne ko a ce wato ainihin muharram ne da wasu abubuwa makamantan haka, ko a ce wannan abun taqalid ne. Saboda haka tunda taqalid ne na al'umma, to shari'a ba ta faɗa da taqalidul umma sai idan abun ya kasance wato ainihin ya zo kai tsaye na faɗa da shari'a. Kamar yanzu mu samu urfiya wanda mutane suke gabatarwa. Zan karbi hayan shago a wajenka. Idan na karbi hayan shago a wajenka, lokacin da na tashi dan tashi akan wannan shago, sai in ɗauko wani ɗan kasuwa ina sai da kaya a cikin wannan shagon. Misali ina sai da kayan provision a cikin shagon. Sai aka ce na samu appointment a Gombe, zan koma Gombe da zama. Sai in kira wani abokina ko dan uwana sai in ce ya zo shi ya koma shagon, sai in karbi kuɗin haya wata 6 da ya rage. Wannan bai halatta ba. Kuma da yawa daga cikin mutane suna yi. Ina fata an gane. To kaga al'adar mu ne a kasar Hausa muna yin wannan akan gidan haya da ina da shaguna, amma ya halatta? Bai halatta ba. Me dalili? Saboda wa kullu mashghulun fala yushaggalu misaluhu al-marhunu wal musabbalu a wajen malaman qawaidul fiqhiyya. Saboda idan ka dauki abu aka baka haya, lokacin da mai gida ya dauki hayan gida naira 70,000 ya baka, sai ka tashi da kai wata 3 a ilman da cewa da ka yi shekara, sai kai wata 3, to ba shi halatta ka dauko wani ka saka a gidan ka tsallake ka bar mai gidan. Dole sai ka je ka samu mai gidan ka gaya masa, to na samu appointment dan koma gari kaza da zama, da haka ka nemo wani ya bani kuɗi na, ko kuma ni in nemo wani in mai da shi bi masabati, sai in karbi sauran kuɗi na. Wannan shine abin da shari'a ta ilmantar da kai. Ina ba ta gane wannan. Naga kun dan zazzare idanu, abubuwan ana yin sa ne ko? Saboda haka kaga wannan mas'ala ce wacce take da ƙarfin gaske a babin shari'a, wanda ya kamata al'amuran ka ne yau da kullun ka san su. Suna nan suna yawo a cikin mu, kuma muna mu'amala da su, ta'amuli da su kuma bai halatta ba. To idan shari'a ta zo da irin wannan ishahadat din, sai ta yi hani da abin da za ta duba mafsadansa da barnansa ya yake, sai a yi hani a kansa. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. To wayannan abubuwan ahkam din sune irin ahkam wayanda ake kiransu da suna ijtihadat, sune ash-shari'a al-muawwala. Ina fata an gane. Sai mu zo ash-shari'a al-mubaddala. Shari'a mubaddala ita ce irin shari'an da ‘yan addinin sufiya, ‘yan ɗariƙan tijjaniya suke kai. Ita ce mene? Shari'an da ta zo hiyal mukafaha bainaha wa baina shari'atul islamiyya. Ta zo ne tana kokarin ta yi kafaɗa da shari'ar musulunci. Musulunci ya sa idan ka zo da ka musulunta sai a ce karbi kalma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, shine karban kalma. Sai ɗariƙan tijjaniya sai ta duba, domin ita shari'ar mubaddala ce, sai ta ce idan da ka shiga ɗariƙa sai ka zo a baka, kamar da sai ka shiga ina? Sai ka shiga musulunci. Ina fata an gane ai. Sannan a shari'ar musulunci, shari'a ta kafa maka wasu qawaid. Idan kai da kai musulmi ne, akwai fitar da zakka, akwai imani da Allah da mala'iku da manzanni da sauransu. Sai suka ce to su ma suna da qawaid din su. Qawaidin na farko shine mene? Ba a ziyaran waliyi kan waliyi, saboda waliyan suna gaba. Ba a ziyaran junansu. Ba ka haɗa waliyi wani da waliyi wani ka haɗa su a waje guda ka ce za ka yi ziyartar su.
yawa kazalika kuma sannan baya haka ba banda shan taba banda kaza to an baka mene an baka dariƙan tijjaniya kaga shari'al mubaddala ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana al-azkar as-sabahiyya wal masa'iyya yace da yamma kace Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani zuwa ƙarshe amma dariƙan tijjaniya sai da ta kawo wazifan safiya da manzo Allah ya kawo azkarul masa'iyya sai da ta kawo wazifan yammaci da manzon Allah ya zo da salatul ibrahimiyya a lokacin da aka tambaye shi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima a lokacin da wannan ya sauka lokacin manzo Allah aka tambaye shi arafna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayk a lokacin manzo Allah shi ma bai sani ba sai da aka gaya masa ya ce qulu ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid da ash-shari'a al-munazzala da ash-shari'a al-muawwala ka ajiye musu shari'al mene shari'al mubaddala ina fata an fahimta ai karatun ya fito to Allah madaukakin sarki ya samu dace saboda haka malam yace wa shari'atu tanqasimu ila qismaini shari'a ta kasu gida biyu akwai i'tiqadiyat akwai amaliyat akwai abin da ake bukatan ka kudurci a zuciyarka akwai wanda aiki yake bukata fal i'tiqadiyat shari'an da ake kudurtawa hiya allati la tata'allaqu bi kayfiyati al-amal ita ce wacce ba ta da alaka da kalan aiki kuduri ne ake bukatan kai a zuciyarka mislu i'tiqadi rububiyyatillah ka yadda Allah madaukakin sarki shine wanda yake renon dan adam shike saukar da ruwa shike kaza wannan bamu da bambanci tsakaninmu da kafirai sun yadda da wannan wa wujubi ibadatihi ka yadda Allah shi kadai ake bautansa wa i'tiqadi baqiyati arkanil iman al-mazkura ka yadda da dukkanin rukunin imanin nan da aka ambata a baya dukkan imani da su wato samma asliya wannan sune tushe wayannan sune tushe malam zai bayani akan su a gaba sune tushen da idan baka yadda da su ba baka amince da su ba za a wayi gari kana tafiya ne tafiyan inna rididi sai ce wal amaliyat sai aiki hiya ma yata'allaqu bi kayfiyati al-amal shine abin da yake da alaka da wato ainihin ayyukan da kake gabatar da su misali salati kaman sallah kaga sallah ba shine abu na farko wanda ake fara ilmantar da al'umma ba sai idan an ilmantar da al'umma aqidan su yayi kyau kafin ake gyara musu sallah saboda haka shi yasa malam mai akhdari yace awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu aini sai ce ka ahkami shi kaga ya fahimci aqida ai saboda haka sai an fara da wannan tukunna to saboda haka as-salat abinda zan dauka a batu na kan sallah shine wani kuskure da muke yi akan batun sallah akwai kuskure da muke yi wanda da yawa zaka samu masallatai ana ahlus sunna ana yawan gabatar da wannan kuskura ya kamata mu gyara shi hadisi ne da yazo a cikin sahih muslim manzo Allah yana cewa la tasbiquni bir ruku'i wala sujud wala al-insiraf manzo Allah ce kada ku dinga gabatuwa a kaina wajen yin wato ainihin sujjada da ruku'u sai mu dinga yin ruku'i tare da ku ko mu dinga yin sujjada tare da ku ya kamata ka sani hadisin da Abi Hurairah ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi an sanya liman ka zamto mai koyi da shi a cikin sallanka sai manzo Allah ya ce fa idza kabbara fakabbiru idan liman yayi kabbara to a lokacin zaka yi kabbara wala tukabbiru hatta yukabbira baka yin kabbara sai idan liman yayi kabbara wa idza raka'a farka'u idan yayi ruku'i nan ma ku yi wala tarka'u hatta yarka kada ku yi ruku'u har sai wani liman yayi to kuskuren da muke a cikin sallan mu shine akwai mutum biyu waɗanda ko mutum uku wanda ba su da sallah yayan liman ba shi da sallah shine wanda yake riga liman duk wani abin da liman zai yi da ya ce Allah shi har yayi ruku'u sannan bayan haka akwai abokin liman wanda suke yi tare shi ma bai da sallah akwai dan autan liman shi ma yana nan bai da sallah kamar yadda wasu malamai suka yi ishara akan haka to wane ne yayin liman shine wanda yake riga liman yin abubuwa na sallah wanda wannan kuskure ne ba karami ba hadisi ya zo cikin sahih muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara yace ama yakhsha alladhi yarfa ra'sahu qabla al-imam an yuhawwala Allah ra'sahu ra'sa himar yace shin ba zai ji tsoro wanda yake dago kansa kafin liman ya dago Allah ya juya kansa ya koma kan jaki saboda haka ka kiyaye ka daina dagowa daga sallah a lokacin da liman bai dago ba ina fata an gane wannan gyara ne da ya kamata kowanne a cikin mai ji tsoron Allah ya gyara kazalika shi abokin liman wanda suke yi tare da liman kenan to ana yi ne idan liman yayi tukunna kafin kai shine kake da sallah
amma lokacin da kake aiki tare da liman kaga ba kawai kake da shi ba kenan, kuna yi tare kenan. An samu limamai nawa kenan? Imamai biyu ko sama da haka. Mai mas'ala na uku shine wato ainihin dan autan liman, irin mutanen da zaka ga su ahlul lahi ne, in an yi sujjada sai ka manta da shi can kaga ya dago Allahu akbar. To ba son Allah bane wannan, ka gyara zai iya bata sallanka. A cewa aka yi fa'iza kabbara kabiru, idan liman ya dago ka dago, in liman ya sallame ka sallame, ba ka zauna ka yi sujjada ba liman ya dago can, liman yana attahiyatu lillahi as-salawatu lillahi wa tayyibat, ya je har wajen assalamu alayka sai ga mutum ya dago Allahu akbar ya zo ya zauna. Ana ba karantarwar sunna bane ba, haka ne mala? Da yawa daga cikin mutane suna yin irin wannan ba karantarwar sunna bane ba. Saboda haka an sanya liman ka zamto mai koyi da shi, kar ka zamo a baya. An gane wannan? So saboda haka wayannan gyararrakin mu yi kokari mu gyara su a cikin sallah. Gyara na gaba shine sabani da ake da shi na malamai akan adamul qira'atil fatiha fi salati. Shin yaya matsayin ka karanta fatiha a cikin sallah, wanda liman yake bayyana sallah da kuma wanda yake boyewa, ya matsayin sa yake? Wannan matsala ce khilafiya tsakanin malamai. Amma hadisan ga suna, akwai hadisi sai Muslim wanda manzo Allah ce man salla salatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitabi fa hiya khidajun. Manzo Allah ce dukkanin wanda yi sallah bai karanta Fatiha ba to sallansa ai gairu tamami bata cika ba. To ga kuma hadisi da yazo akan daga Ubada again, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, da yake cewa marfu'an yace la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta fatihatil kitab ba. Yace la'allakum taqra'una khalfa imamikum. Manzo Allah kuma sai juya yace, Ubada yake cewa a ƙarshe sai ce ai manzon Allah yace da yiwar hala a baya na ku kuna karanta Fatiha a bayan liman. Kullu suka ce na'am, muka ce i. Kale ce la taf'alu, kada ku yi karatun komi illa bi fatihatil kitabi, kar ku karanta komi sai dai Fatiha. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, babu sallah ga wanda bai karanta ta ba. To da wannan ya saka malamai suka ƙara wa juna sani, shin cewa wato ainihin yaya matsayin karanta Fatiha a bayan liman da kuma lokacin da liman yake karatu. Sai suka ce mas'ala ce khilafiya, amma jamaahirul ulama sun tafi ala suqutiha, akan cewa babu laifi idan baka karanta ba, faduwarta. An ji wannan? Lakinnal itiyana biha, amma zuwa da ita wa qira'atuha da kuma karanta ta abra'ul zimma, wannan shi yafi zama daidai, wa ahwatul din shi yafi dacewa, wa aksarul qa'ilina bi suqutiha yaquluna bi istihbabi qira'atiha. Malaman da suke yin magana akan faduwarta su ma suna ganin mustahabbancin karanta ta. Saboda haka duk wanda yake ganin ya halatta ya karanta, wanda kuma yake ganin yana ganin shi mustahabi ne ba sai ya karanta ba, shikenan akan wannan. An gane wannan? To da wannan ne ya saka kaga zamu ƙara wa juna sani. Wannan mas'ala ce da ake kiransu da suna mas'ala far'iyya. Kun san a babin usul akwai mas'ala wanda ake kiransu da suna kulliyat, akwai mas'ala far'iyat. Idan ya zama na malami ya zo ya karantar da wani abu wanda ya shafi mas'ala na far'iyat, sai Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayuwarsa, wannan mas'alan da kai ma malami ne ko kai ɗalibi ne kake ganin wannan mas'alan ta saba wa fahimtarka, to ba ɗaukan littafin malamin ake yi sai a ce za a goge abin da ya karanta ba. Ina ba ta an fahimta, sai a buga daidai abin da malamin ya rubuta. Sai kai ɗalibin ko kai malamin da kake gefe, sai ka je ka yi rubutu, sai ka yi ishara akan kuskuren malam wani akan kaza, amma ba ka ɗauki littafinsa da ya buga lokacin da yake raika ce da kai gyara akai ba. Wannan ba a taɓa yin sa a duniyar ilimi ba, kuma ba za a yi ba. Ina fata an fahimta. Wannan abun shine shigen abin da aka so a yi kutse wa darul hadis a kansa. Lokacin da wani daga cikin malamai ya je yake magana akan kasussunan wa Sheikh Albani Zaria akan a fitar da su a goge su. Na kawo ne a babin mene kafa dalili. Dan ya janye maganan daga baya. Ya janye maganan daga baya kan ba haka yake nufi ba. Amma ya yi ishara akan abubuwan da Albani ya yi bassinsu cikin zafi, cikin sauƙi, da wanda ya kamata wato ainihin a yaɗa a fahimtarsa da wanda bai kamata a yaɗa ba a ganin sa yi editin ɗinsu. Wannan cin amana ne wa duk wata karantarwa da aka kafa ta. To wannan abun kuma insha Allah ba zai faru a dutsen tanshi ba. Duk abin da malam ya karantar na daidai Allah madaukakin sarki ya kai masa ladansa. Kurakuran da ya Allah ya yafe masa, idan kana da ilimi ka zo ka yi warwara akan abun. Quite alright. Amma ba za mu maka musamaha ba. Muna raye, ka zo ka ɗauko kaset ɗinsa,
ka zo ka abin da kake ganin ra'ayinka ne, babu ilzamin ra'ayi akai, ka ce za ka yi mene, ka ce za ka zo ka goge, nan kuma mun ishe ka riga da wando. Wallahi tallahi muna nan muna kallon ka, idan ba mu bar kasar ba kaga san ba za mu bar littafi ba. Saboda haka a bar wa malam abin da ya karantar, in ma kuskure ne Allah ya yafe masa. Ba mu ce fa kar ka je kai nagari akan kuskurensa ba, je ka nemi alƙalamin ka yi rubutu, haka magabata na kwarai suke yi, amma ba za ka taɓa masa littafinsa ba. Ina fata an fahimta. Babu wani abu wanda ya tabbata a fannin ilimi da rubutu da ta'alifat wanda aka taɓa yin wannan, kuma ba za mu bari a yi nan ba in Allah ya yarda. Saboda haka abinda littattafai da malam ya buga littattafai da yawa, kaga ya buga Miftahu Talib, ya buga Ar-Raddu ala man khalafa ar-radd da sauransu, da akwai wasu ma wanda za su fito, ƴaƴansa Allah ya musu albarka, za su fito da wasu daga baya. To saboda haka kaga kenan dukkanin wanda ya fito, idan kuskure ne sai mu masa addu'a Allah ya yafe masa. Wannan abun ba akan malam aka fara ba. Sheikh Mahmud Gumi Allah ya masa rahama ya buga littafi mai suna Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an. A ciki akwai kurakure na ilimi, an bar masa abunsa. To haka muke bukatan a bar Miftahu Talibi ta sarara, ta yi numfashi a cikin al'umma. Inda kuskure ka yi karatu ka gane kuskuren. Amma lokacin da yake raye baka faɗi kuskuren ba, ba za mu amince a yanzu mu maka musahama akan wannan ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Idan ka yi batu na aƙida, in malam ya yi kuskure akan aƙida, ka zo ka yi bayani akan aƙidan. Idan malam kuskure ya yi akan fahimtar fiqhu, babu ilzamin ra'ayi. Wali kulli wijatun huwa muwalliha. Ba wanda ya tilasta ka akan ka ɗauki ra'ayinsa. Ka je ka ɗauki naka, amma ya kasance da hujja kake yi. Amma ba za mu bari ka taɓa masa ta'alifinsa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ina fata an fahimta ai. Yawa wannan karatu ne da bakin baki. Ka san akwai jajayen munafukai a jihar Bauchi. Jajayen munafukai a jihar Bauchi cikin malamai. To sako muke isar musu, dutsen tan shi ba za ta tabu ba. Ka ji fa sunan fa majalisin fa dutse ka ji. Dutse ne fa. Mun fa ishe ka riga da wando. Duk munafurcin ka fa ya kare a kanka. Kar fa ka ce da ka taba majalisin nan. Ba fa da ka share ba. Ba fa da ka share ba. To shine. Yawa. Shine. Saboda haka mislu salati, misalin sallah, waz zakati da zakka. Saboda haka mas'ala ta zakka daga cikin mas'aloli da ya kamata mu yi gyara, wanda ulama'u daula kun san su ma matsala ne. Wato malam, idan al'umma, in malamai suka lalace, al'umma ta shiga uku. Mas'alar zakka a yanzu, ishara da ta'adil da ya kamata mu yi shine, Allah madaukakin sarki yayi tasnifin mutanen da ba su zakka. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الركاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. A cikin wannan littafin mai suna Al-Minzar na Sheikh Ali Sheikh yayi wani ishara mai kyau inda ya taka ulama'u umma da ulama'u daula. Shin ya halatta su dinga bin masu kuɗi, ko kai mai kuɗi a jaha ka ɗauki kuɗi ka dinga ba malamai su raba? Bari mu faɗa, ka san muka faɗa sai su ce ai ƴan zafin kai ne, yara ne. Yawa. To bari mu ji, in shi ma Sheikh Ali Sheikh yaro ne sai mu ji. Cewa yi a daina ba ku kuɗi kuna rabawa. Masu kuɗi masu gidajen mai ɗin nan, cewa aka yi su daina ba ku kuɗi ku malamai ulama'u umma. Ƙarya kuke yi, ba ku rabawa. Saboda haka su nema su raba da kansu. Haka Sheikh Ali Sheikh ya faɗa, ba fa ni na faɗa ba. Bari karanta ku je. Yawa. Sheikh Ali Sheikh ya ce a cikin wannan littafin Al-Minzar, ya kamata duk masu kuɗi su tsaya su saurara wannan su ji. Kada wani malami munafiki ya shiga maka riga dodorido ya ci da rigan addini, ya dinga rababawa yana labawa, yana zuwa yana karban zakkan kawai da sunan da ya raba wa mutane. Shari'a cewa ta yi ka je ka nemi hanyar da zaka raba wa al'umma. Hakkinka ne, yadda ya zama wajibi akan ka, Allah ya baka kuɗi, to dole ne ka nemi ilimin hanyar da zaka cire wannan zakkan yadda Allah ya raba shi. Allah bai kallafa ma wani malami akan cewa idan an cire kuɗin zakka mai kuɗi ya kawo masa ya ce shi ya raba ba. A'a, musamman ma a daidai lokacin da malaman ulama'u umma ne, malaman ulama'u daula ne, cewa akai ka je ka raba da kanka.
kaji wato ainihin Sheikh Ali Sheikh yake faɗa ce wa minat tasahul fi ta'allumi dhalika aw su'ali anhu fa rubbama waqa ma'zurat duna ilmin aw jana isman bi ta'khir zakat aw bi adami ita'iha mustahiqiha wa nahwi zalik. Yace yana ɗaya daga cikin tasahul da masu kuɗi suke yi da rafkanuwa da suke yi, ba sa zuwa su je su nemi ilimin bada zakka ya ake cire shi, sai su wakkala wasu malamai marasa tsoron Allah wanda su damuwarsu menene aljihunsu. Wallahi akwai labarin da aka taba bani, wallahi labarin da ya bani tsoro. Wani bawan Allah ne mai kuɗin gaske ne, kuɗinsa ne yake nan a banki, bankin nan ta cire abin da ya shafi interest na riba fa kusan miliyan 70 da wani abu abin da ya samu. Da aka zo da wannan kuɗi ya duba ya ga interest ne, sai ya ce shi ba zai ci wannan kuɗin ba. Sai ya tambayi wasu malamai suka gwada masa wannan kuɗin maimakon a bar wa kafurai su yi amfani da shi su sayi makamai su suna yakan musulmai, irin wannan kuɗin akan cire shi ne a yi aiki da shi ga abin da musulmai ba za su iya cinsa ba. Sai a nemi mene a anguwa, sai a sayi fili na bola a saya wa mutane da shi, sai a gina muku ramin kwata, sai a yi muku hanya da irin wannan kuɗin. Sai ya ce haka ne, ya ce sai ya ce to shikenan, sai kwamiti sai nemo wasu malamai sai ya ba su wannan kuɗi. Shi fa ya cire kuɗin yana gudun cin kuɗin saboda na riba ne. Da ya cire wannan kuɗi kusan miliyan 70 ya damƙa musu, ya ce wallahi tun da suka tafi sai da yi wata 4 bai ji ɗuriyansu ba. Ba su ba labarinsu. Malam ka sa abin da ya bani tsoro shine ya fa gaya musu fa interest ne kuɗin. Ya fa fada fa. Ya gaya musu kuɗin interest ne, suka karɓa kuma suka kama hanya suka tafi, ba amo ba labari. Kawai sai ya ji an ce wancan malamin ya canja mota, wannan malamin ya koma kaza. Abin sai ya ɗaure masa kai. Ya ce yanzu haka hatta kai ma matakin malami ya san kuɗi na riba ne kuma zuciyarsa zai iya ɗauka ya ci. To kaga daidai lokacin da shi mai kuɗin ya fi wa? Ya fi malamin imani kenan. Da shi yasa ake buƙatar malamai su yi haƙuri da kaɗan. Ku yi haƙuri da kaɗan. Ku danna zuciyarku, ku ji tsoron Allah, ku dinga haƙuri da kaɗan. Talauci ba hauka ba ne. Ɗazu muke magana kan biography na rayuwar Imam al-Bagawi. Allah ya ɗaga shi, ya sanya albarka wa littattafansa, amma Imam al-Bagawi saboda talauci yana gari ne tsakaninsa da Madina fa ba nisa, amma saboda talauci ko guzirin da zai samu je aikin haji bai samu daman yi ba. Amma Allah ya nakasa shi, Allah bai karbi aikinsa ba, to me na ku a ciki? Allah ya sawake. Saboda haka yace fa zakatu fardul mali wa ita'uha wa husulul fardi ala wajhihi yalzamu lahu ilmun bi ta'allumin aw su'alin. Lokacin da zaka bayar dole ka tambaya. To sai kawo a kasa yace inna masadaqatu lil fuqara, sai yake cewa fa hazihi masarifu zakati as-samaniya, wayannan mutanen da ake ba su zakka mutun 8. faman tasahala fi zakatihi wa lam yu'tiha ahadul asnafi samaniya fala yu'tabar mukhrijan li zakatihi. Duk wanda ya cire zakkansa bai nemi wayannan mutum 8 din ya ba su ba, to ba a daukan sa a matsayin ya bada zakka. Wa lam yasqut anil fardu, kuma sannan farillan zakkan bata sauka a kansa ba. mu dai ba mu jin da aka ce a dauka ba malami ba. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal garimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili, ba a ce wal ulama ba. Haka ne? To saboda haka ya kamata masu kuɗi lokacin da ya kasance malaman suka kasance sun mai da aljihunsu ya zamo shine abin da kawai suke fuskanta, to ya kamata ku yi kai ka zauna da kanka, kai kwamiti mai cin zaman gashin kansa. Kuma zakka ana bada ita ne dan a kawar da talauci wa mutane, ba ana bada zakka bane dan ka zo kana raba 3,000 2,000 wa mutane ba. Lokacin da ka cire miliyan 20 miliyan 30, to ya kasance ka cire fubati wa al'umma 300,000 ko 250 ka bayar. Mutum duk lokacin da ya samu wannan ya samu jari. Ba a ce dukkanin mutanen gari sai ka raba musu 5,000 ba, a'a 10,000 ba, a'a. Babu yanda za a ce kai kaɗan ka sai kowa ya samu zakkanka, wannan ba wajibi bane wannan, kuma Allah bai kallafa ma wannan ba. Saboda haka wannan mu shine kiran da muke yi, ulama'u daula su ji tsoron Allah, su dinga faɗa wa masu kuɗi gaskiya. In an tashi cire zakka ka ce ba wai zakkan an ce a baka bane, an ce ne a raba mu wa'annan asnaf din. Allah ya samu dace. Shine yace wa zakati da zakka wa sawmi da kuma azumi, wasailul ahkamil amaliyya da suran ayyuka wa'anda suke na wato ainihin hukunce na musulunci. Wato samma far'iyya, wa'annan abubuwan su ake kiransu da suna al-far'iyat a musulunci. Li'annaha tubna ala tilka, domin suna ginuwa ne akan asasi na farko na akida. Su suke wato ainihin ginuwa akan sa sihhatan wajen
kyautatuwarsa wa fasadan ko lalacewansa. Saboda haka malam yace fal aqidatu sahiha, aqida ta kwarai, hiya al asasu alladhi yaqumu alayhi ad-din, shine tushe wanda addini yake kafuwa a kansa, wa tasihhu ma'ahu al a'mal, kuma shine wanda aiki yake kyautatuwa, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yace faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, duk wanda yake fatan ya hadu da Allah lami lafiya ya aikata aiki na kwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya shirka wa Allah da komi. Sai malam yace wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yace wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Hakika Allah yayi wahayi zuwa gare ka da wanda suka gabace ka, la in ashrakta, idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, Allah zai bata aikinka, wa la takunanna min al-khasirin, kuma da ka kasance daga cikin asararru. Wa qala ta'ala, Allah yace fa abudillaha mukhlishan lahu ad-din, ku bauta wa Allah shi kadai kuke nufata wato ainihin wajen addini. Akwai bayani wanda Imam wato ainihin Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya kawo anan a cikin Taysirul Karimur Rahman dangane da wannan aya na fa'budillaha mukhlishan lahu din. Ya kawo magana mai kyau inda yake cewa fadin Allah madaukakin sarki fa'budillaha mukhlishan lahu din, ku bautawa Allah madaukakin sarki shi kadai kuma ya zama gare shi kuke tsarkake addini. Yace me ake nufi da wannan? Yace ai akhlis lillahi ta'ala jami dinik, ka tsarkake dukkanin addinin ka ya zamo dan Allah kake yi, min ash-shara'i az-zahira, na abin da ya bayyana a fili na shari'a, a fili, wa shara'i al-batina, da kuma abin da ya koyo. Al-islamu wal iman, shine ka kyautata musuluncinka da imani, wal ihsan, da kyautatawa shine ya kasance kana addini a ganka da addinin cikin kyautatawa, kana ustaz kana gaskiya, kana ustaz baka zalunci, kana ustaz da gemunka, kana ustaz kana kyautatawa iyayenka, kana ustaz da dangalallen wandonka. Wannan shine daidai. Yawa, amma ba kana ustaz kana cewa kai dalibin dutsen tanshi bane amma kuma kana taka wando ba. Yace ala lillahi dinul khalis, yace haza taqrirul lil amri bil ikhlas, Allah yana tabbatar da menene da ikhlasi a cikin ayyukanmu. Wa bayyana annahu ta'ala kama annahu al-kamal, kama annahu lahu al-kamal kullu. Allah madaukakin sarki yana yin bayani akan kamala, shi kadai ne mai cikan kamala wanda ya wato ainihin wofanta da dukkanin wani abu wanda yake iya cin masa. Saboda haka wannan shine ma'ana na ala lillahi wato ainihin addinul khalis. Ana nufin cewa mu tsarkake addini ya zama ga Allah madaukakin sarki muke yi. Mala yace fadallat hazihi al-aya, wannan aya al-karima wacce take mai karamci, wa ma jaa bi ma'anaha, da abin da yazo a ma'ananta, wa huwa kasirun ala anna al-a'mala la tuqbalu illa idha kanat khalisatan min ash-shirki. Ayan tana nuni akan cewa lalle aiki baya karbuwa sai ya zama ya wofanta daga shirka. Wa min thumma kana ihtimamur rusul salawatullahi wa salamuhu alaihim bi islahil aqida awwalan. Saboda haka ne ya kasance dukkanin annabawa suna bada muhimmanci ne dukkaninsu wa wato ainihin gyaran aqida a farko. Aqida suke fara gyarawa na mutane. Fa awwalu ma yad'una aqwamahum ila ibadatillahi wahdahu, farkon abin da suke kiran mutane akan sa shine sukan fara kiran al'umman su akan su bauta wa Allah shi kadai, wa tarki ibadati ma siwahu, kuma a bar bautan wani wanda yake ba Allah ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ke fada, Allah yace wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa shanibu tagut. Allah yace hakika mun turo ma kowace al'umma da manzo, abinda manzon yake fada shine an i'budu Allah, ku bauta wa Allah shi kadai, wa shanibu tagut, ku kaurace wa gumaka. Wa kullu rasulin yaqulu awwala ma yukhatibu qauma, kowane annabi idan yazo farkon abin da ke fara da'awa akan sa, ba da'awa yake akan sifofin matan da a aura ba, ba da'awa yake akan wannan ba, yakan ce ne ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, yakan ce ku bauta wa Allah shi kadai, ba wani Allah wanda ya cancanta a bauta masa shi ɗayan ɗaya sabanin Allah da ya halice ku. Qala Nuh, wannan shine abin da annabi Nuh ya faɗa. Wa Hud, haka annabi Hud ma ya faɗa. Wa Salih, haka annabi Salih ya faɗa. Wa Shu'aib, haka ma Shu'aib ya faɗa. Wa sa'irul anbiya'i liqaumihim, haka dukkanin annaba da kake kallon su haka suka faɗa. Kowa ya zo da awarsa shine abauta wa Allah shi kadai. Malai ce wa qarbaki annabi sallallahu alaihi wa sallama fi makkata, manzon Allah ya zauna a Makka ba'da al-bi'sati, bayan an turo shi da annabci, 13 aman, shekara 13, yad'un nas ila tauhid, yana kiran mutane zuwa ga kadaita Allah ne. Kaga a shekara 10
duk shekara 10 da manzon Allah shekara 10 da yayi a Makka, a cikin shekaru 10 nan zallan tauhidi ake koyarwa, ba a fara sallah ba. Sai a cikin shekara na 10 zuwa 11 shine Allah ya mene ya daga shi zuwa Isra'i da Mi'raj, ya je karbo sallah. A shekaru 10 nan duka kira ake zuwa ga tauhidi. Shi yasa na taba tura wani kalubale, nace a baya kaf malaman kasar nan karka cire kowa a lokacin da ake hayagaga da shi, lokacin da ake rigima da shi a garin su, a lokacin ana rigima da shi ne saboda na karantar da kitabut tauhid. Amma a yanzu ba wani malami da zaka koma ka dubi biography na rayuwarsa shekara 18 ba ce sai ka samu a lokacin na da zafi, sai ka samu a lokacin wannan zafin kan ma ya fi ka. Kama me yasa ya sake layin? Saboda ya ajiye aikin tauhidi ya kama wani abin da yake ba na shi bane ba. To saboda haka kaga kenan ashe ya kamata mutane su sani manzo Allah ya zauna shekara 10 a lokacin ma ba a sallah. Abin nufi ba a fara sallah ba tukunna, sai a shekara na 10 tukunna aka saukar da sallah, aka je aka karbo ta aka zo aka fara. An gane wannan? Wa islahil aqida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara aqidan mutane, li'annaha al-asasu alladhi yaqumu alaihi bina'uddin, domin da gyara aqidan mutane addini yake da suwa, da shi yake ginuwa. Idan aqidan mutane bai gyaru ba, to shikenan an shiga uku. Shi yasa lokacin da kuka zo kuke ta wa'azi wa mata su daina bin bokaye, su daina kaza, su daina bakin kishi, ku koya musu sanin Allah. Idan ta san iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako, ba za ta je gidan boka ba. Idan ta amince da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to ba za ta tashi ta yi bakin kishi ba, saboda ta riga ta san Allah kuma ta san manzon Allah. Saboda haka ba za ta je ka tarar da cikin wato ainihin fulanka akwai laya ba, a kasan katifanka akwai laya ba za ka samu wannan ba. Saboda me? Ta san Allah shi ake nufata da bukata, ta san Allah shine Allahu samad, ta san iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. To wannan shine aikin da ya kamata ku yi. Allah ya sa mu dace. Mala yace wa qad hitaza ad-du'atu wal muslihuna fi kulli zamanin hadwa al-anbiya'i wal mursalin. Haqiqa masu da'awa, masu du'at, masu wa'azi kenan, masu shiga suna suna karantar da mutane, wal muslihuna da masu kokarin kawo gyara a cikin al'umma, fi kulli zamanin, a kowane zamani, hadhu wato ainihin wa qad ihtada ad-du'at wal muslihuna fi kulli zamanin hadwa al-anbiya, sun bi tafarkin annabawa, wal mursalina da manzanni, fakanu yabda'una bid-da'wati ila at-tauhid. Duk wanda yake yana son wato ainihin yayi aiki wa Allah da manzansa, to yakan fara da'awansa da tauhidi ne. Kama sai kai hakuri dan akwai bakin jini, sai kai hakuri dan akwai zagi, sai kai hakuri dan akwai cin mutunci, sai kai hakuri dan za a sa rayuwanka cikin hatsari, za a ce za a kashe ka, duka sai kai hakuri akan wannan. Ta yiwa a raba ka da aikin ka, yawa kar ka sha matsa ka ce an dumama ni fa, yawa sai ka zo ka ce, ko kuma idan ka dawo ka ce wancan duk yaranta ne abin da kuka yi, yawa shine. Wa islahil aqida, sannan kuma zaka ga mutum yana kokari wajen mene, wajen gyara aqida. Summa yattajihuna ba'da zalika ila al-amri bi baqiyati awamirid-din, sa'annan daga baya sai su zo su fuskanci al'amura irin na addini. Saboda haka wannan shine karshen wannan babi na farko wanda malam yayi ishara akai. Kaga malam yana mana ishara akan al-aqidatu awwala. Kira zuwa ga aqida shine matakin farko wanda ya kamata kowane mutum musulmi ahlus sunna ya doge akai, ya kuma tsaya akan su yadda ya kamata. Saboda haka muna fatan ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan aqida na kwarai. Allah ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata anan. Idan akwai mai tambaya, bismillah. Saura minti nawa malam? To bari mu amsa tambaya ko biyu haka. Na'am malam, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin, Allah ya kara wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya malam. Magana akan aqida. Na'am. Na'am. Su suna da zafi ne. Na'am. Dole ta zamo ko mummuna ko kyakkyawa.
na'am, haka ne sosai. Wannan haka yake, shi yasa ai malamai suke faɗa dukkanin mutumin da yace bai da aqida ya san me ake kira da suna aqida, bayan an shayar da shi karatun aqida kuma yazo yana ce bai da aqida to kafiri ne shi. Saboda haka duk wanda yace bai da aqida da gangan Allah ya kafirta mala. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am malam, kamar malam ya riga ka malam, afwan. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Maganan da muka yi akan haya. Na'am. Na'am. Sun yi yarjejeniya. Na'am. Akan naira 1000 za a masa aikin gona. Sai ya zo bai karasa aikin ba. Shi kuma wannan ba babin marhun bane, babin tu'ala ne. Ka dauko yi jinga akan zai maka aiki, Odugo ne zai maka aiki, ka yanka masa aikin da zai maka aikin naira 1000. Da yazo sai bai karasa aikin ba, sai ka dauki ka kimanta iya kudin aikin sa sai ka bashi naira 800, aikin 200 ya rage. Shikenan, ai bai cika kaidan ba. Wannan shi daban. Shi wannan babin tu'ala ne na hayan mutum da ka dauko. Ina ba ta an gane. Amma idan masalan kuka yi jinga da shi, ka zo ne ka dauki aiki na haya, aikin gona ka dauko ka bashi hekta guda. Sai ya ce maka za a gama a kwana 3, sai kuka yi ciniki akan naira 30,000, sai ya zo sai ya gama a rana ɗaya. Shikenan dole ka dauki 30,000 sai ka bashi, ba za ka ce mun yi ne akan kwana 3 yanzu 10,000 zan baka ba kai saba wannan. Ka dauki hakkin sa ka bashi, ta yiwa zafin naman sa ne, ta yiwa aikin sa ne, shi yasa ya zo ya gama a wannan. Shikenan ka biya shi hakkin sa. Ina fata an gane wannan kenan. Na Musas, abubuwa guda biyu. Abin da ya shafi amaliyat, an yi nasiha kan abin da ya shafi sallah. Na'am, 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 gyara sahu. Na'am, a gyara sahu. Na'am, na'am, na'am. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa, saboda haka da Allah yi kokari. Kaga malam Sagir yana kokari matuka sosai, idan an tada sallah sai ya bi ya gani cewa lalle yadda malam yake lalle an hada sau. To fa lillahi alhamdu wal man. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Akwai addu'a da na so in yi wa Sheikh Albani At-Tanshawi, sai wani abun ya tafi da ni. To muna addu'a Allah madaukakin sarki Albani At-Tanshawi Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ya sa ya gama karatu lafiya. Ya dawo ya zo ya ci gaba da bada gudumawa. A ci gaba da rugurguzan bid'a. Wallahi ya faranta mana rai a satin nan. Yayi wani duka ma wata bid'a, duka wanda sai da ta kasa numfashi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa wa rayuwarsa albarka. Allah ya albarkaci zuriyarsa. Allah ya yawaita mana matasa ire-iren su. Masu tsayuwa akan gaskiya, wanda ba sa tsoron ƴan kungiya. Yawwa. Na'am malam. Wa alaikum assalam. Amin, amin, amin. Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. A bamu da bukatansu. Iyaka kawai mu malaminmu ya ba mu wasiya kuma ya ba mu shawari. Ya mana wasiya ya ba mu shawari. Kuma muna sane da kowa fa. Muna fa kallon ka. Kuma mun san matsayinka. Yawa, saboda haka ka shafa kanka ruwan sanyi shine kawai. Wallahi akwai lokacin da na kai ziyara Maiduguri, wani malami cikin malamai na Maiduguri, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya, yace ya zo garin nan fara dutsen tanshi wa babban, ce wallahi aka yi kutun wallahi aka ana shi zuwa. Wannan labari yake gaya mun, ni da shi yake gaya mun. Yace daga baya har sai da suka raka shi ya bar garin nan. Yace amma ya dauki alƙawari duk ran da ya dawo garin nan wallahi zai kawo ziyara wa malamin mu. Har ya bani sako na zo na gaishe da malam. Wallahi saboda gudun fitina yasa ban gaya ma malam ba, har Allah ya karbi rayuwarsa. Saboda kar wata fitina, ka san ita kofar mafsada toshe ta ake kullum. Yawa. Kuma shi wanda yake kokarin kutsowa jan munafikin a jihar Bauchi, sunansa ya fito a wannan wajen da aka gaya mun din. Kuma ni na san yadda kake daukan malami na. Kuma yanzu kake kokarin karabe mu,
wallahi ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Dutsen tanshi fa ba dutsen latsawa bane. Yawa duk abin da za ka yi ka je ka yi, amma wallahi tallahi idan ka yi kuskure shine kuskure mafi girman da za ka yi hawan kawara wa dutsen tanshi ka gani, za ka gane cewa lalle malam ya makara. Na rantsi da Allah za ka fahimci malam ya makara, mu kuma ba za mu iya ɗaukar abin da ya ma ba. Yawa saboda haka ka tsaya daga inda kake. Munafukai kawai. Yawa malaman Bauchi munafukai, mahassada, makiya sunna, wallahi Allah sai yayi maganin ku. Yawa wai kuna yawo kuna cewa wai kuna gudun dan zaki kar ya girma ko, to ganin ka shiga ba wallahi baka isa ba. Ka tsaya daga inda kake, ka tsaya daga inda kake. Ba mu neman taimakon kowa. Yawa kuna yawo kuna munafurci sai na Allah. Wai ai na ce bani da malami, sai to bani da shi. Ka koyar da ni ne? Ka koyar da ni? Ha? Na gaya maka ga malami na ubangida na Allah ya karbi rayuwarsa, to sai yaya? Kai malami na ne munafiki kawai, mahassadi, makiyin sunna, masu faɗa da sunnan manzon Allah. Wallahi sai Allah ya maganin ku a jihar Bauchi. Da ikon Allah sai kun kunyata. Allah ya ba mu tsawon rai, wallahi sai mun zame muku riga da wandon da wallahi tallahi sai kun yarsa yanda ku yi da shi. Yawa in Allah ya yarda kuma muna nan da ku, ka je ka ta munafurci ka gani ko da ta fishe ka. Ba mu neman komi a wajenka, ko ba za mu nema ba. Yawa taliyanka da shinkafanka ka rike. Yawa ragon lahiyanka ka rike. Yawa motarka ka rike, ba ma bukata. Idan ka mana hawan kawara kuma za mu taka ka. Yawa wallahi tallahi ka san wannan shine. Saboda haka wallahi babu wanda ya isa, wannan shine. Yawa ba wanda ya isa muna gani ka cutar da malamin mu, ka cutar da shi, ku cutar da shi. Yawa ku raba shi da mutane, ku sanya kiyayyarsa tsakanin mutane, kuma sannan baya ka mu kuma yanzu ka zo dan munafurci, ka zo kana kokarin ka shigar da mu, wallahi baka isa ba. Wallahi ba maganar compromise a ciki, kuma wallahi zaka gane mafi girman kuskuren da zaka yi shine sai ka shigo. Zaka gane amma ka shiga ka gani. Wallahi zaka gane amma kara wallahi. Shine saboda haka munafukan jajayen munafukan malaman Bauchi Allah yi maganin su. Munafukai kawai, makiya manzon Allah, makiya sunna, da ikon Allah sai Allah yi maganin ku. Kuma dutsen tanshi nan gani nan bari. Ka taba kuma mu taka ka. Kana tsoron social media annan zamu tallata mutuncinka. Mutanen banza kawai. Yawa Allah ya sa mu dace. Malam ku yi hakuri sai wani sati. Yawa in abu ya faru ka bincika me a baya. Yawa wara a zalika akwai wani abu, in kuka je kuka bincika fas'al bihi khabira zaka samu labari. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.